duk sai mun ci gutsun uwarku billahi allazi la ilaha illa huwa. Ma ga a garin nan wanda zai sake fitowa ya ce zai daga mana yatsa, wallahi tallahi ba wani dan adam da ya isa ce zai hana mu wani abu da zamu yi, tunda abin ya zama hauka. Mutuwar nan guda ɗaya ce, wannan ai ba daidai bane ai. Dan uwar wayannan mutanen wai repentant ta yaya za a ɗebo mana boko haram waɗanda suka tuba kuma su zo muna mu'amala da su a cikin gari kuma mu ci gaba da kallon su, sai kashe mana al'umma ake yi. Mai girma gwamnan jihar Borno, muna respecting ɗinka, muna ganin girmanka kuma muna duba wasu abubuwa na alheri da kake yi a jihar Borno. Amma gwamna, wayannan mutanen kafin mu fito mu fara abin da ba daidai ba a zo a ce mana me yasa kuke yin haka, ba ma buƙatar ganin su a cikin Maiduguri. Yawwa, ba ma buƙatar ganin su a cikin Maiduguri. Wallahi manyanmu, na rantse da Allah, daga kan shehun Borno, kai gwamnan jihar Borno, duk wani babba da elders ɗinmu na Borno, kuna ganin mu muna fitowa mu yi magana a social media. Wallahi tallahi daga lokacin da za ta fashe, lokacin da za mu fusata, to wallahi sai dai a yi kare jini biri jini, ba za mu lamunta ba. Wannan cin kashi da wulaƙanci da cin zarafi da ake wa al'ummar musulmai, wallahi ba za mu ɗauka ba. Ba maganar wai ku kawai shi kenan fi ku tashi mu gan ku a Saudi Arabia ku ɗauki 'yan midiyan ku kun je bautan Allah, ana muku bidiyoyi, ana posting, muna kallo, mu kuma ana kashe mana al'umma. Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah, ko da muna tare da ku ta wannan bangaren, ba ma tare da ku, saboda duk wanda ya ce ma ya ji daɗin wannan abu da ya faru a cikin kwana biyu, wallahi kai babu wannan ɗan adam ɗin, ba wani mahaluki da zai ce ya ji daɗin wannan abu da yake faruwa a jihar Borno a cikin kwana biyu nan. So saboda haka mu za mu iya fitowa mu yi kira ga matasa, amma mu mun san abin da muke yi, ba za mu yi abin da hauka ba. Kafin a fusata mu a ɗau mataki akan wannan abin. Waɗannan yara repentant ɗin nan, na rantse da Allah, ko lokacin da aka fara wannan abubuwa, a yau ko wani malami, ni ban san wani malami bane, ya fito ya yi magana a kai, kuma mu waɗin ni ma na yi magana a kai. To amma fa ba za mu yadda suna kashe mu, kuma wasunsu suna nan suna tare da mu, wanda ba mu ma san shin abubuwan nan da yanzu yake faruwa cikin kwana biyun nan da sa hannunsu ko da bakinsu ko babu bakinsu ba. Kuma na tabbata jami'an tsaro za su yi bincike a kai. Gwamnan jihar Borno, duk wannan abin da kake gani wallahi nauyi yana kanka, ka sani. Kuma lokacin da Allah zai tsaye da kai a gaban shi, wallahi tallahi babu wani cabinet ɗinka ko wani wanda yake tare da kai yanzu yake kusanci da kai da zai ce zai kare ka, wallahi babu. So saboda haka mai girma gwamna, muna respectin ɗinka. Na rantse da Allah, idan aka fusata mu, wallahi za mu yi abin da babu daɗi, wallahi tallahi. Saboda wannan mutuwar mun daina tsoronta, wallahi. Duk wanda ya ga abin da ya faru jiya, wallahi tallahi, duk kawai jama'a wani abin ba abin da mutum zai faɗe shi bane. Sannan kuma wasu abubuwan ba kamera ba za a nuna a waya ba, abu dai ya riga da ya faru. Amma wallahi ba wanda ya isa ya dake mu ya hana mu kuka, wallahi babu shi, wallahi.